Gwamnatin sojin Nijar ta janye lasisin da aka baiwa ƙungiyar bada agaji ta Faransa ACTED bayan da ruwa ya yi tsami tsakanin ƙasashen biyu. Ƙungiyar bada agaji ta ACTED ta fara gudanar da ayyukan jin ƙai a cikin ƙasar tun a shekarar 2009, musamman kula da mutanen da suka rasa matsugunansu sanadiyyar ayyukan masu ikirarin jihadi. Tun bayan da sojojin suka gudanar da juyin mulki a watan Yulin shekarar da ta gabata, hukumomin na Nijar suka kori jakadan Faransa da sojojin ƙasar da ke taimaka masu wajen yaƙi da masu ikirarin jihadin. Hakanan sun bi sahun ƙasashen Mali da Burkina Faso wajen juya baya ga Faransa da ta yi musu mulkin mallaka, inda suka karkata alaƙar akararsu ga Rasha. Wannan lamari dai wasu al'ummomin ƙasar ta Nijar na jin daɗinsa, kazalika wasu jama'ar ma daga ƙasashen da ke makotaka da Nijar ɗin irin su Najeriya na taya 'yan ƙasar murnar samun 'yanci kamar yadda suke bayyana tsarin mulkin sojin da samun 'yanci.